Masu kallon wannan faifai, wannan hajiya binta Musa Abdulhamid Oja kenan, wanda Allah ya wa rasuwa a shekara ta 2017, wanda kuma yana da harkokin kasuwanci. Kazalika kuma ita ce uwar gida, ya bar mata biyu ne. Ita ke zaune a wani gida mai lamba 7. Mai lamba 6 ne? Me titin ma? Titin Ontario. Ontario da yake lamba 6, titin Ontario da yake cikin babban titin nan na Mississippi a unguwar mai tama Abuja. Ajabinta me yake faruwa ne? Na ga kamar kina da korafi kan batun gado. Hakika mijina ya rasu, Allah ya mijina ya rasu, Alhaji Musa Abdulhamid Uja 2017, August 17. Ya yi jinya, ya bar mata biyu tare da yara 11, maza 3, mata 8. Ni ne uwar gida. Ya'yana 6, maza 2, mata 4. Bokiyar zamana kuma tana da yara guda 3, namiji 1, mata 2. Kafin ya aure ni yana da ya'ya mata 2, na zo na tarar da shi da su a hannun shi. Mun yi zama soyayya da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da ni da shi, mun zauna mun rabu lafiya. Ya yi jinya tsawon shekara 5 yana jinya. Allah ya mishi rasuwa a 2017, August 17. Ya bar gidaje da dama da filaye da kuma mata 2. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a raba gado, ya zo a cikin alkur'ani mai tsarki. Mu mun ɗauka cewa abin za a yi shi cikin adalci, amma bai zo a cikin haka ɗin ba. Sun yi son kai da shi wani Rusidi Bello da kuma ƙanin mijina shi Ibrahim Abdulhamid. Ba mu labarin me ya faru, wace wani irin son zuciya kike zargin an yi? Ba su yi shi cikin adalci inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ba. To me ya faru? Kamar da na ce ma, mu biyu ne wurin mijina. Ita amarya na, ni ne uwar gida. An mallaka mata gidan kamar yadda a cikin kudinta da kudin yaranta aka mallaka mata cewa ta ɗauka gidan nata a nan Imani East number 36. Ni kuma ina zaune ni da mahaifiyar mijina ne. Sai Allah ita ma ya mata rasuwa lasiya. Da aka raba gado sai aka ce shi gidan nawa da nake ciki ni da 'ya'yana ba za mu mallaka ba, ana so a siyar. Kuma an siyar ana so a sayar da shi higher price ne. Sai na ce musu ni ina son gidan, ni da yara na kudinmu a cikin gado din zai isa. Suka ce a su sun fi son a sayar da shi high price ne, domin a biya wasiya da suka yi claiming ba wanda babu evidence, kuma a biya bashi da shi Mr. Agada ya zo ya ce wa mijina bai biyan shi. Shi ma babu evidence. Why Mr. Agada? Mr. Agada shi lauyan mijina ne. Ya yi aiki da mijina, ina ganin su tare. Mr. Agada something Amechi ne, something like that. Kamar haka dai sunan shi. Shi ma babu evidence in writing, bai kawo komai ba, haka dai da baki ya zo ya faɗa, kuma muka amince. Maman mai gida na ce kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce a biya bashi a biya, sai muka amince muka biya. Aka ce za a biya kai, kafin kotu ta ce to mu amince, muka amince muka ce za mu biya. To duk wasu abubuwa da suke tafiyar da shi ba su fitar da shi ta kan tsari, da gaskiya ba su yi shi cikin adalci ba. Har ya zo aka fara, ba a fara biyan wasiyan da bashi ba fa, sai aka zo aka fara biyan su, aka zo aka fara rabon personal effect irin su kujeru da kayan sawa da takalman shi, aka fara da wa'annan. Sai kuma aka zo kan su gidaje, aka ce an bar ma kishiya na nata gidan, ni kuma a siyar. Sai na zo ne a fili na ce ni ban amince ba, don sun zo suna kawowa suna cewa a sai da gida. Aka ce to in za a siya nawa za a siya? Aka ce high price. Sai wani ya zo ya ce wa yana so ya siya 1.4 miliyan 1,400,000,000. biliyan 1 da miliyan 400. Sai kuma wani ya zo ya ce shi kuma da miliyan 200 a kai, wani kuma ya zo ya ce 1 biliyan.
sai muka ce to su je kotu su faɗa, sai Ibrahim ya ce shi yana da haya bida. Sai muna sauraron shi saboda mu gani me zai kasance, saboda su sun ce ba za su siyar min akan inda aka yi value din shi zuwa 650 million. To haka dai abin ya kasance a lalace. Ibrahim yana shiga cikin hurumunmu ba adalci, da shi da alƙalin dukansu ba su da adalci. Idan shi Ibrahim bai da ilimi, shi Sidi Bello yana da ilimi, amma bai amfani da ilimin shi, ya taki sani. Shine na zo na kawo kukana don Allah a bi min haƙƙina. Yanzu wani hali ake ciki game da wannan gida? Halin da ake ciki yanzu a yau 15 March sun kawo mana police ta katanga, suka zo suka hauro da wasu matasan yara. Police din suna waje, suka fasa mana gate, suka fasa gate din, padlock din suka faffasa shi, suka shigo da motocin su wurin guda 4 suka shigo da shi, muna da video din. Suka faffasa mana kofa, suka kwashi kayana, suka fatali da shi zuwa tsakar bakin titi, ba ma cikin harabar gidana ba, bakin titi, cewa akwai wani da ya sai gidan yana son in tashi mishi, shi Murtala Adamu, wai in tashi mishi a gidan shi ne. A musulunce ma in ma ko da hayan wurin nake yi, ai ya kamata ya bani dama cewa kamar wata 2 ko 3 ce wanci da Allah ki tashi, ina so in sayar ne ko kuma ina so in sa wani. A cikin gidan mijina kuma da ƴaƴana a ciki suka yi mana haka. Shin menene kike jin ya haɗa ki da Abdulhamid, ya sa me ya haɗa ki da Ibrahim ganin mijinki, ya sa wannan al'amari kike zargin sa da ba su da adalci? Ya taɓa cewa yana so ya aure ni, sai na ce mishi to ya bari sai an gama rabon gado. Sai ya ce min to, ya zo yana kira na ba na ɗauka, ya dinga gwada ni, ya zo wata ran ya ce a kira ni in sauko don sai wata ran in sauka in muna yi filar kaɗan. Sai na ga dai halayyar shi ba irin halin marigayi ba ne, bai da wannan halin, bai da so, bai san yan uwan shi, bai da kishin musulunci. Sai na ce mishi a gaskiya ni ba zan iya ba kuma. Sai ce akwai wani ne? Sai na ce mishi sai ce to in ba wani wan shi fa dan yana da wa, suna da wa, shi Adam Abdulhamid, akwai kuma wani Alhaji Isa shi ma Abdulhamid. Yace in ba su ba sai wa? Na ce ni dai kawai na bar ma Allah, ni ban san ma ko zan sake aure a rayuwa na ba, ni dai ina bar ma Allah zan. To tun daga lokacin ya shiga suka nan ya suka can, har ma wata rana yana zargi ni ina kawo maza gidan. To kina kawo maza ne? In misali kamar in lauya na suna son gani, zan ce su zo gida su same ni. In yan uwana ko kuma abokanan yaro na sun zo, ba na kawo wani namiji, ta yaya ma in zan iskanci sai yi shi a cikin gidan mijina? Kuma inda ma yana iskanci zai ce zai aure ni? Ba zai ce zai aure ni ba. Wato da kun dan zargi ne kawai. Kun fara yar soyayya, sai kuna zama kuna hira har kika iya dace. Yana kira na a waya, yana ce min ai yana son ya rike yaran saboda Allah, shi kuma wai ko allura ya rantse ya ce ko allura ba zai ci ba. Sai daga baya na zo na ga an ce wasiya, na ce ina evidence, aka ce babu. Ya zo ya ce kuma akwai bashin a gada. Na ce to mun yadda za a biya bashi da wasiya, amma da Allah sai mana sassauci. Sai na zo na ga kamar shi ne yana amfani da yamunsu, komai aka ce a kawo shida zai ce shi ne shaidan. Sai na ga bai da gaskiya ko kankani, yana da son zuciya, bai san haram ba, haram na gudu yana bin shi, haka halin shi yake. Ina kokarin in ga ko zai canza ko in ba shi dama. Yace to in ba shi ba wan shi, na ce in ba shi ba kuma ɗayan wan shi, na ce ni ba zan iya ba gaskiya. Haka dai muka yi da shi. To tun lokacin aka kai gaban shi ma alƙaliwar Sidi Bello, shi ma ya ce in bai mun tsufa ba shi ma yana son. Duk muka kwashi da dariya. To kuma wasa ne. Shi nasa zolaya ne ko kina ga da gaske ke? Zai iya yin wasa da haka din ko? Ai da wasa ake abin nan. Kila wasa ne. To ai bi saba musulunci ba dan kin aure wani. Ni ban wuce aure ba hakika, amma ni gaskiya ina neman namiji na gari kamar yadda wasu mazan suke neman mace ta gari. Me yasa ba za ki yadda in kika aure Ibrahim sai a hankali ki gyara shi yadda kike so ba? Ana canza halin namiji ne? In an zauna da shi sosai watakila ana masa nasiha zai dawo. Akwai wasu tarbiyya da na gani yana yi
matan shi ɗaya ne yana da yara, akwai wasu tarbiyya da na ga yake a gaban matan shi ne, I cannot tolerate. kamar menene? A wannan tsakanin shi da Tsalle yake, rawa yake, me yake da baki so? yana son gaskiya, yana son raye-raye. In ana rawa yana son raye-raye. Ke baki rawa ne? Ina rawa amma ka san mutum da zai aje sunna ya aje gemu misali har ya aje sunna kuma ya fito yana rawa da mata ko ana sha'ani ko kuma ana irin walima haka, ai wannan mutum ka bincike shi ko. Hajiya Binta me kike so a yi ki da daɗi a ranki cewa miki adalci? Ina so abin mun hakkina wannan gidan da muke ciki idan har kuɗin mu zai kai, kuma na san cewa akwai kaddarori da ya rage ba a raba ba, suke cewa ai akwai allocation, double allocation, meye ne ƙarya da gaskiya suke hau kai. Ina so abin mana hakkin fi sabilillahi. Kina Shi kuma Allah ya shirye da shi in mai shirwa ne. oh har kina yadda kike adawa da yanayin halin sa kina son kuma Allah ya shirye shi? Ai to ai ba wanda ya fi ƙarfin jaraba. Ina da yara ko ba gaskiya ba, kuma ni ina gani kaman saboda wallahi mun sha zama da mahaifiyan shi ke da rai, ta zaunar da mu, ta yi mana nasiha, ta ce mu riƙe inda Musa ya nuna mana so duk cikanmu ya riƙe mu amana, mu bashi ya huta, mu riƙe juna da so da zumunci, amma bai yi. Kuma Ibrahim nan yana da wan shi kuma yana raye, kuma wan yana gani abin da ake yi. Shin yana da ran shi da lafiyan shi ma, me yasa ba zai iya fito ya gaya mishi gaskiya ba? Tsoro ne yake yi? Ko ana tsoron mutuwa? Ba wanda ran shi ke hannun shi. Duk wani abu da ya same ni yana ɗaukan shi kaddara ne, kuma ba abin da zai iya mun sai abin da Allah ya kaddara mini. Wato da Hajiya Binta ke kina cikin wannan gidan kuma ba za ki yadda ki fita ba kenan? Ina nan ciki daren inda Allah ya ajiye ni kenan, daren har sai an bi mun hakkina. Inda a ce sun sai da wannan gidan misali ko sun bani ofa, da duk wannan abin bai taso ba. Abin da mahaifiyar shi ta dinga daidaitawa kenan, amma ita ki sani. Ba jami'an tsaro sun zo gidan ba ma za su karɓe gidan, ba ki ji tsoron su ba ne? Wallahi ban ji tsoro ba. Na san dai jikina ya yi rawa saboda ina mamakin me yasa a murran yanzu ba gaskiya. Ka gane wannan fa gidan fa ba kyauta za a bamu ba, hakkinmu ne. Hakkinmu ne ba kyauta ne ba. Kuma abokiyar zama na 'ya'yanta 3 an ba ta nata. Yanzu haka tana cikin gidanta kenan. Na? Ita abokiyar zaman ta yi tana cikin gidan da aka yi bar gadon kenan. Tana cikin gidan mijinta inda ya rasu ya ban mu. Nata daban nawa daban. To haki ma kina cikin gidan ki ya Ni ma ina ciki amma ba su bani kwanciyar hankali ba, har yau ba su bar Musa ya huta ba. Hajiya Binta karshe me kike tunawa da shi game da mijinki Alhaji Musa Abdulhamid Uja? Na mishi fatan Allah ya mishi rahama, ya saka mishi da aljannatul firdaus. Kuma ni na san ya gama da mahaifiyan shi da mahaifin shi duka lafiya. Idan shi da Ibrahim mai adalci ne, da zai rike wa'annan ƴaƴan Musa 11 nan. A cikin su mata 2 ne suka yi aure, saura guda 9 ba su yi aure ba. Kuma last born ɗina kenan Zainab, shekaranta 8. Ga ta nan. Tana ganin abin da yake faruwa, tana ganin ana fitar da mu, ana jefa mana kaya waje. Ya dace? Ba fa movie ne muke yi ba drama muke yi ba. Kuma mu musulmai, ina adalcin yake? Kina Hajiya Binta mun gode kwarai, sai watakila mun sake tuntuɓar ki kan wannan zantawar. To na gode.